Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, Nesa ta zo kusa, za ku iya sauke manhajar Amat Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa. Dan Allah dan annabi ba ka da Waƙoƙi. Kyakkyawar tafiya na shirya ta zagi a cikinta da alkhairi sabani ban saurayi. Da kuma series. Farmata kai? Dama ba ke wuce a ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hansarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka, Amat Entertainment Limited domin sakko da naku. Halimatu ta wuce mai sa'a ba kamar ni a wannan shekara. Sadiya ta bani so. Ni Halimatu ta kace mai sa'a ba kamar kai a wannan shekara. Sadiya na baka so. Gare ki na zama zakara, nai nisa da so kunnuwa ba su jinkira, ba su jinkira. Ni da ke mun gagara, faɗa wa samarin garin mu duka su haƙura, su haƙura. Lokaci baya jira, ki ban dama zan taka na san ki na ƙirƙira, na ƙirƙira. Duk macen da take da suna na Halima zan so ta ko ba soyayya, akwai girma tsakaninmu. Ko da idanu ana soyayya, tun daga nesa na ganka na jujjuya. Ka ji kaman bana mai ba su kunya, rike akala karmi jayayya. Dan tafiyar masoya su gina ta kan so da kauna babu karya. Lamba ɗaya na farko na saka ka can sako soyayya ka ɗauko, ba yaudara ba. Wata na soke ce Sa'adiya san ba zan canza miki ba, ke ce ni wa albishiri baya ba zan juya miki ba. Ga ta a kusa da ni kallon wata ne ba zan so ni haka ba, ke da na soke ka damu da ni sirrin ciki ban ɓoye miki ba. Halima ke ce bugun farko na zuciya, wanda ya ce ke na sako na sha wuya. Amince mun na kai baiko da dukiya, da soyayyar mu ta karko har auren mu. Sadiya